to sai ya ce min ni fa wallahi tallahi na ga kamar har yanzu baki waye ba. Na ce ban waye ba, to ban waye ba, na yadda ban waye ba, bari dai in fita daga nan tukunna kafin ka gane ban waye ba din da gaske. Hakan nan na ɗau mayafi na haka ina fita sai ya riƙe ni, na ce in baka sake ni a gurin nan ba wallahi sai na yi maka. Hajiya Hafsa, wai wata tambaya zan miki guda ɗaya. To ina jin ka, Allah ya sa na sani. An ce ana kantawaye a industry. Tsakaninki da Allah da ya halice ki ya halice ni. An taɓa miki kantawaye? Ba a taɓa yi min ba gaskiya, amma an kusa. Misali, kin ga kantawaye? Misali, za ki iya fito da kuɗinki, ki zo za ki fim. Sai a karɓa sai a cinye, ko producer ko director ko editor ko light, dan akwai wayanda za su je gurin light ko kuma abin nan ba yana kashe musu kasuwa ba, su ce wai suna son za su yi wai fim. Misali sai su ba su kuɗi sai su cinye, ko kuma misali abu bai fi naira 500 ba sai a ce 2000, misali irin wayannan. An taɓa yi miki irin wannan? Ba a taɓa yi min ba gaskiya. Ba a taɓa yi miki ba? Ba a taɓa yi min ba. So farko misali da aka kawo ki industry. A gurin wa aka fara danƙa ki tsakaninki da Allah? A gurin wani da ake ce mai me sunan shi? Abdul waye? A karfa a ce ba amana fa. A'a, ba wai ba amana ba. To ya ka gani moda? To ba wai ba amana ba ne. Ka gane, an taɓa kawo ni gurin shi, to ni na ga to abin nasa da wasa yake yi. Ni kuma da gaske nake yi. Producer ne shi ko director? Director ne shi. Okay. Director ne shi. To amma wanda na taɓa haɗuwa da shi a Zurot. Da na taɓa haɗuwa da shi ya nuna min shi ya san mutane, ya san daraktoci sosai. To ni kuma na ce to shi kenan tunda ka san su ina buƙatar in yi fim. Sai ya ce ba matsala. Hakan nan muka haɗu a Zurot. Muka yi canjin number da shi. To ya kira ni da yamma yake ce min kin shirya zaki ga director? Na ce eh. Ya ce kin san ganin su fa sai ana da ɗan canjika a hannu. Na ce ba matsala. To sai da muka shiga ina ganin hotel sai na tambaye shi nan kuma sai ce a'a ai shi yana da matarsa, bai kamata ya kai mu gidan matarsa ba. To yanzu kuma nan bai da abokanan da zai iya kai mu gurin su. Yanzu gaskiya a nan din ya samu guri ya kama gurin. Kuma kin san daraktoci, abin da ya gaya min kenan, kin san daraktoci mutane ne da ba a so a dinga ganin su ko a ina. Sai na ce to fine. To amma tsaya dan Allah ya haƙuri. Ina jin ka. Daraktoci ba a son a gansu kowane guri. Dan Allah mu da mu ta tambaya. Mu ina ne ba ma shiga? Ba ma yin aikin ne? Ana yi. Daidai gwargwado. So amma misali ni ba wai fariya ko wani abu ba. Kamar ni misali ni director ne yanzu. Ba inda bana shiga, ina shiga gurare da dama da waye da sauransu. In misali an san office dina inda za a same ni, an san inda zan je, an san abin da sauransu. No need wai ka ce wai a matsayin ka wai na director, actor ya fito, wai kai director da ba a san ma fuskar ka ba wai ka ce ba za ka yi ba. Irin wayannan su ne suke bata mana sabga, suke lalata mana lissafi. Gaskiya ne, haka ne. Ko ba haka bane ba? Allah ya sake rike sunan wannan bawan Allah. Ya'u ne yake? Ya'u baki haka dogo. Yana nan a Zuro, yana yawan zama a Zuro. Wallahi. To hakan nan kuma da muka shiga sai na ga ba kowa a Yawo ka ya hakuri dan billahi. Ci gaba da magana. Ina jinki. Ina jinki me gaba miki. Muna shiga hotel din nan fa. Ba wanda na gani ni, sai ɗaki sai gado. Sai na ce mai ina yayi, sai ya ce mu huta mana, gashi nan zuwa ya je zai siyo mana lemuka da waye na ce kai yaushe kuka yi maganan lemuka da shi har da zai fito ya je ya nemo mana lemuka? Ni fa gaskiya maganan nan ba na santa. Ni ba yarinya ba ce. In kana son wani abu. Kafin dai mu ci gaba da labarin mu, ina muku tallan kori, fido kori. Kori ne mai kyau, spices, kori ne mai kyau, mai ɗanɗano, sai kun yi amfani da shi. Ka ce dai za mu fara yin girki da shi dai insha Allah. Ai na masu capacity ne. A gaskiya mu kuma masu capacity. Fido kori ba, fido kori duniya ne. A gaskiya fido kori duniya ne. Gaskiya ne. Fido kori sai ka yi amfani da shi kafin ka gane abin da nake nufi. A wancan mun tsaya a gurin I think na dan manta za ki tuna. To na je hotel. Yau. Da muka shiga hotel sai na ga ba kowa.
sai gado kawai. Sai na tambaye shi ya aka yi babu kowa kuma kace min daraktan za mu haɗu da shi ana. Sai ya ce min a'a ba wannan ba, abin da za a yi ki haƙuri, ya je ya fito ne don ya siyo mana su lemu kasuwa. Na ce to wanda ya ce sai na zo masa da kuɗi kuma zai kashe mana kuɗi, darakta maganan nan fa gaskiya ba daraktan nan dai muka zo gani ba. Da akwai abin da kake so gurina straight da za ka iya yi min magana. In na yadda fine, in ban yadda ba kuma ai fine, ba wani abu bane tunda ni ba yarinya ba. Gaskiya ne. To abin da muka yi da shi kenan. To sai ya ce min ni fa wallahi tallahi